baka yana ina ne yayi mana ban kwana. Habiba ta fim ɗin sa'a ta bugata Ta tafi shikenan. Rabi'u Soso Jos yana ina ne Yayi mana ban kwana. Rabi Mustapha yau tana ina ne Ta tafi shikenan. Ibrahim Binuhu yana ina ne Yayi mana ban kwana. Fadila Muhammad yau tana ina ne Ta tafi shikenan. Adamu Maye Jos yana ina ne Yayi mana ban kwana. Safiya Ahmad yau tana ina ne Ta tafi shikenan. Abubakar Ishak yau